Kishiyata, sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallaci kuma mabibiyan shirin fim ɗin Kishiyata. To ku biyo mu don jin wannan gagarumar sanarwa a gare ku. Amma muna son kafin nan in ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha tamu, ku yi mana subscribing, liking da kuma comment. Sannan ne da zarar mun saki duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa, ba ma iya wannan shiri ba sauran fina-finanmu na kanin baki ɗaya za ku ga muna iya bakin gwargwadon ƙoƙarinmu don duk mu ga mun kawo muku duk wani abin da muka tabbatar da zai ilmantar kuma zai nishaɗantar kuma zai fahimtar da masu kallonmu da kuma masu sauraronmu. Don haka muke ce muku da duk wanda ya san wannan shi ne shigowarsa ta farko, waɗowarsa ta farko wannan tasha tamu, muna so da kawai ku yi mana subscribing, liking da kuma comment, saboda ta nan ne kawai za ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da kawo muku duk wasu abubuwa na masu matuƙar muhimmanci, abubuwan da muka tabbatar da za su ilmantar kuma za su nishaɗantar kuma za su faɗakantar da masu kallo da kuma masu sauraro. Muna ƙara godiya dangane da ƙara bibiyanmu, dangane da ƙara jin duk wasu shirye-shirye na masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, haɗi da faɗakantarwa. To ku ci gaba da yi mana subscribing, liking da kuma comment, kamar yadda na faɗa muku ta nan ne da zarar mun ɗora muku dukkan shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa. Muna ƙara godiya dangane da ƙara jajircewa da kuma ƙara bibiyanmu da kuma ƙara ba mu haɗin kai da kuce na kodayaushe kuma a kodawane lokaci kuma a kodawane irin yanayi. Mu ma shi sa muka ce za mu sanar da ku komai game da fina-finan kanin.